Zai iya kasancewa kana fama da urinary tract infection ko kuma kina fama da urinary tract infection. A Hausance ana kiran shi ciwon sanyi. Likita ya rubuta maka Nitrofurantoin. A cikin wannan bidiyo za mu yi bayani menene Nitrofurantoin, menene amfaninsa, waɗanne side effects zai iya janyowa, da kuma matakan da ya kamata a ɗauka domin kariya daga illoli dalilin shan maganin. Ka kasance da wannan bidiyo zuwa ƙarshe yanda ba za ka rasa wani bayani mai muhimmanci ba. Sunan maganin Nitrofurantoin, amma ana sayar da shi a brand name Furadentine, Furalan, Macrobid. Nitrofurantoin na zuwa a sigar capsules da suspension. Da wannan muka zo yadda ake shan maganin. Ana shan Nitrofurantoin sau 2 ko sau 4 a rana bayan an ci abinci. Tsawon lokaci da za a ɗauka ana shan maganin da kuma adadin da za a sha abubuwa ne da suka dogara dalilai da dama. Dalilin haka ka sha daidai adadin da likita ya umarce ka. Kada ka sha fiye da haka ko kuma ƙasa da haka. Idan za ka sha Nitrofurantoin capsules, ka haɗe shi da ruwa rabin kofi. Kada ka tauna ko ka buɗe shi ko kuma ka narka shi. Idan kuwa za ka sha Nitrofurantoin suspension, ka girgiza kwalbar maganin sosai, sannan ka yi amfani da ma'auni da kwalbar maganin ta zo da shi. Ka ɗebi daidai adadin da likita ya umarce ka. A nan yana da matuƙar muhimmanci a kiyaye amfani da cokali na gida wajen ɗibar maganin, kasancewar baya ba da cikakken adadin da ake buƙata. Sannan yana da matuƙar muhimmanci ka sha maganin har zuwa tsawon lokacin da likita ya ɗiba maka. Kar ka dakata shan maganin ko da kuwa ka ji sauƙi, domin jin sauƙin ba shine ke tabbatar da cewa bakteriyar ta bar jikinka ba. Da wannan muka zo amfanin maganin. Nitrofurantoin magani ne daga rukunin magunguna da ake kira antimicrobials. Yana aikinsa ta hanyar kashe bakteriya. Dalilin haka akan yi amfani da shi wajen maganin urinary tract infection. Duk da wannan ɗumbin mahimmanci, Nitrofurantoin kamar kowane magani yana da side effects. Za mu lissafo waɗansu daga cikin side effect ɗin wannan magani. Daga cikin side effects ɗinsa da suka faruwa sun haɗa da tashin zuciya, amai, hana sha'awar abinci, gudawa. Ba iya waɗannan kaɗai ba, Nitrofurantoin na da wasu manya-manyan side effects. Idan ka ji ɗaya daga cikin waɗannan side effects, ka dakata shan maganin sannan ka je ka ga likita. Na ɗaya, allergic reaction. Wannan na bayyana da kumburin fuska, idanu, labba, harshe, maƙoshi, ƙaiƙayi, yin numfashi da ƙyar ko kuma wahalar haɗiya. Wani sa'ilin yana bayyana da wasu ɓandalla a kan fata. Wannan ana kira wannan yanayi da urticaria ko hives. Na biyu, Nitrofurantoin na iya illata huhu. Wannan na iya bayyana da alamomi kamar zazzaɓi, jin sanyi, matsanancin tari, wahalar numfashi, ciwon jiki. Nitrofurantoin na iya janyo condition da ake kira peripheral neuropathy. Yana iya janyo illa ga jijiyoyin kai saƙo a jiki. Wannan na bayyana da alamomi kamar kasala, jin dayi ko kuma tsira a ƙafa ko hannu. Nitrofurantoin na iya illata red blood cells. Sanadiyyar hakan a samu ƙarancin jini. Wannan na bayyana da alamomi kamar gajiya, kasala ko koɗewar fata. Da wannan muka zo matakan da za a ɗauka domin kariya daga illoli dalilin shan maganin. Idan ka sha Nitrofurantoin ka ji ɗaya daga cikin alamomin allergic reaction, ka dakata shan maganin sannan ka je ka ga likita. Za ka iya yin tuƙi bayan shan Nitrofurantoin, amma idan ka ji side effects kamar jiri, yana da kyau ka kiyaye. Idan kana fama da wasu larurori kamar ciwon ƙoda ko ciwon hanta, ƙauracewa shan wannan magani shine zai fi zama mafi alkhairi a gare ka. Daga ƙarshe, kamar ko da yaushe, bari mu yi diba ga mace mai ciki ko mai shayarwa. Nitrofurantoin na iya janyo matsala ga red blood cells ga jarirai. Dalilin haka, mace mai ciki bai kamata ta sha wannan magani ba. Bugu da ƙari, Nitrofurantoin na iya shiga a ruwan nono, sannan ya janyo side effects ga yaron da aka shayar. Dalilin haka, ki yi magana da likitanki domin yanke shawarar dacewar shan maganin ko kuma dakatar da shayar da yaron. Ina fata wannan bidiyo ya kasance mai amfani a gare ka.
Kar ka manta ka yi sharing zuwa ga wani ɗan uwa ko aboki da ka san zai kasance mai amfani a gare shi.